الشرح والإبانة على أصول السنة والديانة. Louange à Allah qui a convergé les efforts de ceux qui œuvrent vers son adoration et a reconnu ses efforts, puis a réalisé l'espoir de ceux qui attendaient sa miséricorde par sa grâce, puis les a gratifiés d'un présent énorme, puis a étalé sa miséricorde à ceux qui lui sont soumis et ils ont trouvé leurs fautes pardonnées, puis a déversé ses bienfaits aux besogneux. Je le louange pour m'avoir déversé ses bienfaits. Je le louange pour avoir déversé ses bienfaits à ses serviteurs et les a permis de perdurer sur les bonnes œuvres. J'atteste qu'il y a des divinités dignes d'adoration en dehors d'Allah. À lui seul, la primauté et l'éternité, exemptées de toute ressemblance. Et j'atteste aussi que Mohammed est son serviteur et messager. Craignez Allah, serviteur d'Allah. Craignez le jour où vous vous retournerez vers Allah et que l'on rétribuera pleinement chaque homme sans faire d'injustice à qui que ce soit. Ô vous musulmans, Allah permute le jour et la nuit et domine sur le temps et l'époque. Il prédestine chaque chose et par sa sagesse et a fait que les jours rôdent parmi les hommes. Les jours, les nuits, les mois et même les années sont des créatures d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ni un prophète, ni un ange et même qui que ce soit n'a le pouvoir de tenir spécifiquement l'un de ces éléments avec une quelconque adoration si ce n'est avec la recommandation d'Allah. Ô vous musulmans, donner de l'importance dans l'adoration au cours d'une période donnée relève des compétences d'Allah. Il n'est pas permis que quelqu'un le seconde dans cela. Si la législation n'a pas recommandé d'honorer un jour ou un mois ou même une période par une adoration, alors il n'est pas permis à qui que ce soit de le faire, de peur de s'ingérer dans les compétences d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dit: ô vous qui avez cru, ne dévancez pas Allah et son messager. Servitez d'Allah, Allah décrète et son messager transmet. Son messager a fini de tout transmettre et a parachevé sa mission. Servitez d'Allah, les jours se sont écoulés comme d'habitude, nous amenant dans ce mois de Shaban, dernière ligne droite menant au mois de Ramadan, un mois d'entraînement du cœur et de l'âme à l'adoration d'Allah, permettant de s'apprêter pour accueillir le mois de Ramadan. C'est un mois de repentir et de demande de pardon, de purification pour attendre un mois de bénédiction, d'adoration, des invocations, du pardon et des lectures dans le Coran. Le mois au cours duquel Allah a fait descendre le Coran, qui est une guidance pour les hommes et preuve claire de la bonne direction et du discernement. Il est donc nécessaire de prêter attention et de purifier vos âmes pour ce mois, de parfaire vos comportements, de redresser la pratique de vos œuvres et de ramener vos âmes dans la demande de pardon et du repentir, de réformer vos comportements, d'éclairer le registre de vos œuvres de réformer nos comportements, d'éclairer le registre de nos œuvres que nous avions noircies par les péchés, pour mériter de bénéficier des bienfaits d'Allah qui se trouvent dans le mois de Ramadan. Serviteurs d'Allah, que faire durant le mois de Shaban? Dans un hadith de Ousmane ibn Zayd, qu'Allah l'agrée, rapporté par Imam Ahmad rahimahullah ta'ala et Al-Nasa'i, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam avait l'habitude de jeûner jusqu'à ce qu'on pense qu'il ne va jamais arrêter. Puis, par moments, il cesse de jeûner
jusqu'à ce qu'on pense qu'il ne va jamais jeûner. Mais il ne jeûnait jamais autant qu'il le fait. Il ne jeûnait jamais autant qu'il le fait durant le mois de Sha'ban. J'ai dit au messager d'Allah, tu jeûnes comme si tu ne vas jamais arrêter de rompre. Tu jeûnes comme si tu ne vas jamais arrêter. Et rompre souvent comme si tu ne vas jamais jeûner, sauf 2 jours. En jeûnant, tu les inclus. Et même si tu ne jeûnes pas, tu les jeûnes. Le messager d'Allah lui demande, quels sont-ils? Oussama bin Zayd répond, les lundis et les messager d'Allah. Alors, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit, ces 2 jours, on fait monter les œuvres vers le Seigneur des mondes. Et je souhaiterais que mes œuvres montent alors que je suis en jeûne. J'ai dit Oussama bin Zayd, je ne t'ai jamais vu jeûner autant que tu le fais dans Sha'ban. Le messager d'Allah dit, c'est un mois où les gens négligent entre le mois de Rajab et Ramadan. Et c'est un mois durant lequel on fait monter les œuvres auprès des seigneurs du monde. Et je souhaite que mes œuvres montent alors que je suis en jeûne. Serviteur d'Allah, nous retenons que le messager d'Allah jeûnait durant le mois de Sha'ban autant qu'il ne le faisait dans les autres mois. D'après Aïcha, radiyallahu anha, rapporté par Al-Bukhari et Muslim, je n'ai jamais vu le messager d'Allah jeûner un mois complet, si ce n'est le mois de Ramadan. Et je ne l'ai jamais vu jeûner un mois plus qu'il ne faisait dans Sha'ban. Dans une autre version, rapportée par Al-Bukhari, il ajoute, il jeûnait tout Sha'ban. Dans une autre version rapportée par Muslim, il jeûnait Sha'ban sauf un peu. Dans une version de An-Nasa'i, le mois durant lequel le messager d'Allah aime faire beaucoup de jeûnes, c'est Sha'ban. Il est rallié parfois avec Ramadan. D'après Oussama bin Zayd, je n'ai jamais vu le messager d'Allah jeûner successivement 2 mois, si ce n'est Sha'ban et Ramadan. Serviteur d'Allah, la plupart des savants ont confirmé que le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ne complétait pas le mois de Sha'ban avec le jeûne, mais jeûnait le plus grand nombre de jours. D'après l'hadith de Aïcha radiyallahu anha rapporté par Al-Bukhari et Muslim, où elle dit, il ne me souvient pas de l'avoir vu jeûner, c'est-à-dire le messager d'Allah, un mois complet, si ce n'est le mois de Ramadan. Dans une autre version, je ne me souviens pas que le prophète d'Allah a lu tout l'Al-Qur'an au cours d'une seule nuit, ni jeûné un mois complet, si ce n'est Ramadan. Dans une autre version, je ne l'ai jamais vu prier toute la nuit jusqu'au matin, ni jeûner durant tout un mois, si ce n'est Ramadan. Ibn Abbas répugnait le jeûne d'un mois complet, sauf le mois de Ramadan. Ô vous musulmans, il y a de bienfaits durant le jeûne du mois de Sha'ban, parmi lesquels nous avons 2 mois sacrés l'entourent, faisant en sorte que les gens le négligent. Et il est souhaitable de faire des efforts d'adoration durant les périodes où les gens sont négligents. Les jeûnes du mois de Sha'ban est un peu pénible pour les âmes, et les œuvres les plus méritantes auprès d'Allah sont ceux qui sont pénibles. C'est une préparation pour le mois de Ramadan, et on doit apprêter le corps à accueillir le mois sacré afin de jeûner Ramadan avec force et endurance. C'est comme une introduction du mois de Ramadan. C'est pourquoi on a légiféré durant le mois de Sha'ban ce qu'on a légiféré dans le mois de Ramadan en ce qui concerne le jeûne et la lecture du Coran. Les jeûnes surrogatoires les plus méritants sont ceux qui sont proches de Ramadan, car ils permettent de compléter les manquements de Ramadan.
serviteur d'Allah, celui qui n'a pas pu multiplier les jeûnes surrogatoires durant l'année doit se rattraper durant ce mois de Sha'ban. Et celui qui a une dette de Ramadan doit rembourser, car il ne lui est pas permis de retarder une dette de jeûne jusqu'à un autre Ramadan. Ainsi, chers frères, multiplions les efforts, jeûnons le mois de Sha'ban en grande partie et recherchons l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka ya uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wannan da ya datar da masu aikata ayyukan da'a har suka samu ƙoƙarinsu ya zamanto abin godewa a wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma ya tabbatar ma masu burukansu na samun rahamar Allah subhanahu wata'ala, inda Allah ya ba su kyautattaki masu yawa, ya shimfiɗa musu taburman karamcinsa saboda su tuba su koma zuwa gare shi, su masu son tuba zuwa gare shi. Sai suka wayi gari cewa laifuffukansu duk an gafarta musu, kuma Allah ya malalo musu ni'imominsa game da neman da suke yi. Hakan nan Ubangiji ta'ala mai yawan ni'ima ne, mai yawan jin kai ne. Ina gode masa shi da ya malalo ma bayinsa kyauta na ni'imomi masu yawa, kuma ya sa su dace wajen yi masa da'a da biyayya a koda yaushe. Kuma ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Allah wanda yake makadaici cikin kamala, makadaici cikin dawwama, ya tsarkaka da a kwatanta shi da wani cikin halittu gaba daya. Mu ji tsoron Allah ya bayin Allah, mu ji tsoron rana da za mu koma zuwa gare shi, sannan kuma Allah ya cika mana ayyukanmu da muka aikata a nan gidan duniya, kuma babu Allah na zalintan kowa cikin abin da ya aikata. Yayin uwa musulmi, lallai Allah subhanahu wata'ala na jujjuya mana dare da rana, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mamaya akan zamani da lokaci gaba daya. Shi yake rike da su, yake juya su yanda ya ga dama, ya kaddara da hikimarsa, wato ya kaddara abubuwa na kaddara da ya ga dama da hikimominsa, inda Allah ya sa ranaku su zamanto ababen juyawa cikin mutane. Kwana da ranaku da watanni da shekaru halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda yake mallakan wannan, wala manzon Allah, wala wani manzo, wala wani mala'ika. Shi yasa kwanaki da watanni da shekaru mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba shi kamata wani ya keɓance wata rana ko wani lokaci da wata falala ta musamman, kowane ne shi, in dai ba Ubangiji mahalicin waɗannan kwanaki da watanni da shekaru da yinnuka da sauran zamanin gaba ɗaya ba, in ba shi ya keɓance waɗannan lokuta da wata falala da wata daraja ta musamman ba. Ya'yan uwa musulmi, girmama wani lokaci da keɓance wani lokaci ko wata rana ko wani dare ko wani yini ko wani sati ko wani wata ko wata shekara da wani nau'i na ibada haƙƙi ne keɓantacce na Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake yin wannan. Ba shi halatta wani ya masa tarayya a cikin wa'annan kakaf cikin halittunsa. Saboda haka idan shi Allah mai shar'antawa bai shar'anta girmama wani lokaci ko wata rana ko wani wata ko wani sati ko wata shekara, bai keɓance wani lokaci da wani abu ayyananne na daraja da wani abu ayyananne na ibada ba, to wannan ba shi halatta ma wani makhluki ya keɓance wannan lokaci da raɗin kansa da kansa, kowane ne ko wannan makhlukin ɗin, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan mutum ya yi haka, to
to lallai ya yi tasarifi a cikin abin da baya mallaka, ya yi shishigi cikin abin da bai kamata ba, ya yi ƙoƙarin wucewa gaban Allah da manzansa, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai shar'antawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ne mai isar da shari'ar Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah, ya hattama, ya gama bayyana komai da komai. Ya 'yan uwa, ya bayin Allah, lallai ranaku dai na ta kewayo mana kamar yadda dai ake gani yau da gobe, a koda yaushe muna ganin lokuta na dawo mana, ana nan wa'anda Allah ya za su ga lokaci sai ya sake dawo musu, wanda Allah ya za su ga watanni sai sake dawo musu, wanda Allah ya za su ga shekara sai ta sake dawo musu. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya sake dawo mana da wannan watan Sha'ban wanda muke ciki a ciki. Mun san cewa akwai da yawa daga cikin 'yan uwa wanda Allah bai ba su dama na su sake kewayowa wannan wata na Sha'ban ba. Allah ya ɗauki rayukansu tun kafin watan Sha'ban ya yi. To mu Allah ya ba mu aron rayuwa, ya yi mana wannan ni'ima da baiwa cewa ya sa mu riski watan Sha'ban. Shi watan Sha'ban ya 'yan uwa shi ne ƙarshen makewaya cikin watanni gaba ɗaya na shekara, wanda daga shi sai watan Ramadana mai albarka. Saboda haka watan Sha'ban wata ne da ake horar da zukata da kawuna wajen bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala kafin a shiga watan Ramadan. Wata ne da ake ƙoƙarin wanke zukata daga dauɗa da ƙazanta na zunubai da sabon Allah. Watan Sha'ban wata ne wanda ake tuba zuwa ga Allah, wata ne da ake istighfari, ake roƙon Allah ya gafarta zunubai kafin zuwa watan Ramadana. Ya bayin Allah, dukkan waɗannan abubuwa saboda me? Saboda a yi tanadi, a zanto an tsabtata, a zanto an gama tsari da tanadi saboda taryan wata mai albarka, watan ibada, watan alkur'ani, watan gafarta zunubai, watan rufe ƙofofi na wuta da azaba, watan buɗe ƙofofi na aljanna da rahama, saboda a yi tanadi na riskan watan Ramadana, watan da Allah ya saukar da alkur'ani a cikinsa zuwa ga mutane ya zamanto shiriya, kuma domin bayani game da shiriya da matantanci ya tantance mana abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Wannan wata ne mai albarka. Shi yasa ya 'yan uwa, lallai ya dace ya zanto an kula da wannan wata na watan Sha'ban da muke ciki. Lallai ya dace da ya zanto mun wanke zukatanmu daga ƙazanta na zunubi da sabon Allah da abin da bai dace ba. Lallai ya kamata mu wanke kawunanmu daga mugayen halaye da ɗabi'u marasa kyau tun daga wannan wata, kafin mu shiga watan da wata ne kawai na neman rahamar Allah da neman yardan Allah. Lallai ya kamata mu miƙar da ayyukanmu kafin shigan watan Ramadana. Mu yi ƙoƙari mu gyara kawunanmu, mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ƙoƙari mu zamanto mun inganta halayenmu, mu yi ƙoƙari kundin ayyukanmu da muka bakanta shi da mugayen ayyuka da zunubai a wannan wata, mu yi ƙoƙari mu wanke wannan kundi ɗin ya zamanto fariƙal, ya zamanto duk zunuban ciki Ubangiji ta'ala da rahamarsa ya wanke mana. Saboda me? Saboda tanadin shiga cikin watan Ramadana mai albarka, domin ya zamanto mun rabauta da duk wani alkhairi da ake rabauta da shi a cikin watan Ramadana. Idan kuma ba mu yi haka ba makawa za mu shiga watan Ramadana da tsafta da ƙazanta da dauɗa da zunubai da mugayen halaye da ɗabi'u, kuma waɗannan abubuwa ba za su sa mu samu sakayau wajen bin Allah da neman rahama da albarka ba a watan Ramadana. Zunubai da mugayen ayyuka da mugayen halaye da dauɗa na zunubi ba za su barka ka sake ka bautata ma Allah har ka samu rahamarsa ba. Shi yasa tun daga wannan wata ya kamata mu tsabtace kawunanmu, mu wanke kawunanmu, mu gyara kawunanmu, mu gyara zukatanmu. Yayan uwa musulmi, me ya kamata mutum ya zamanto ya kula da shi a watan Ramadana domin ya zamanto ya ribata da wannan wata? Lallai Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala da Imamu An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala sun rawaito hadisi daga Usama bin Zaid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
yana yin azumi ranaku da ranaku, yana jeranta azumi har ta ma a ce ba zai karya ba. Mana annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki azumi yayi ta yi har a zaci cewa ma manzo Allah ba zai daina azumi ba. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karya azumi har a ce ma ba zai azumi. Ma'ana idan ya dakatar da azumi wani lokacin ana sauraron sa, ana lura da shi har ma a zaci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wani azumi ba, ana nufin azumin nafila. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana azumtan wani wata azumi mai yawa ba kamar yadda yake azumtan watan Sha'ban. Usamatu bin Zaid sai yace, sai nace ya ma'aikin Allah, lallai ni na ga kai kana yin azumi, kana yawaita azumi ta yanda baka karya azumi, baka dakatarwa. Wani lokacin kuma in ga cewa kana karya azumi, baka yin azumi, har in ga cewa ma'ana baka barin, kamar kai cewa ba za ka yi azumi ba, sai kawai kwanaki guda biyu ne, wannan kam duk halin da kake ciki wannan baka bari sai ka yi azumi a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usamatu bin Zaid, wansu ranaku ne wannan? Sai Usamatu bin Zaid ya ce, ya manzo Allah, ranar Litinin na ga baka barin azumi, haka ranar Alhamis na ga baka barin azumi, domin wa'annan ranaku guda biyu na ga ko lokacin da kake azumi ne kana yin su, haka ma lokacin da baka yin azumi su kam Litinin da Alhamis baka taba kyale su a rayuwarka. Me yasa, me ya faru haka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa'annan ranaku guda biyu Litinin da Alhamis a cikinsu ake bijirar da ayyuka zuwa ga Ubangijin talikai. Duk aikin da mutum ya aikata a sati, ranar Litinin da Alhamis ake bijirar da su zuwa ga Ubangijin talikai. Sai manzo Allah ya ce, saboda haka nake azumtan wa'annan kwanaki guda biyu domin ina son a kai ayyuka na gaban Ubangijin talikai a lokacin a ce an bar ni ina yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Saboda haka sai Usamatu bin Zaid ya ce, ya manzan Allah, ban ga kana azumtan wani wata ba azumi mai yawan gaske ba kamar watan Sha'ban, watan da muke ciki din nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, watan Sha'ban wata ne da mutane suke rafkana gabarinsa, mana wata ne da mutane hankalinsu na fita cikin watan. Saboda me? Saboda akwai wata guda biyu da suka kewaye shi. Kafin Sha'ban akwai watan Rajab, gaban Sha'ban kuma akwai watan Ramadan. To kasancewar waɗannan wata guda biyu suna tsakankaninsa, shi yasa mutane ba su ba ma watan Sha'ban kulawa, suna rabkana gabarinsa. Manzo Allah ya ce, shi yasa ni kuma nake azumtan wannan wata. Kuma watan Sha'ban a cikin watanni gaba ɗaya wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bawa zuwa ga Ubangijin talikai. Manzo Allah ya ce, shi yasa nake azumtan watan Sha'ban domin ina son ayyuka na su haura sama, a je a kai ayyuka na wajen Allah akan cewa a wannan wata ba abin da na dinga yi sai azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar watan Sha'ban irin azumin da baya yi a sauran watanni. Cikin riwayar Bukhari da Muslim daga nana Aisha radiyallahu anha tace, ban taba ganin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika wani wata da yin azumi ba tun da nake sai wata Ramadana. Sai ta ce, amma ban taɓa ganinsa kuma ya yawaita yin azumin nafila a cikin wani wata cikin watannin shekara kakab ba kamar yadda yake yawan azumi a watan Sha'bana, watan da muke ciki din nan. Imam Bukhari ya rawaito riwaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar watan Sha'ban gaba daya. Kana yasumu Sha'bana kullahu, ya kasance yana azumtar watan Sha'ban gaba daya. A wata riwaya yace kana yasumu Sha'bana illa qalila, ya kasance yana azumtar watan Sha'ban sai kwanaki kaɗan ne kawai baya yi, ma'ana anan yana yawan azumtan watan Sha'ban. Haka na Aisha ta rawaito cikin riwayar Imam Nasa'i cewa tace kana ahabbu shuhuri ila rasulillah, mafi soyuwan wata a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yasuma da yayi azumi na nafila, mafi soyuwan watan Sha'ban. Manzo Allah ya fi son watan Sha'ban wajen azumin nafila fiye da duk sauran watanni. Kana yasiluhu bi Ramadan. Nana Aisha tace manzo Allah yana sadar da watan Sha'ban, wannan wata yana hada shi da watan Ramadana wajen yin azumi. Hakan nan Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha tace
ma ra'aitu rasulallah, ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallama yasumu shahrayn mutatabi'ain illa sha'ban wa ramadan. Ban taba ganin manzo Allah na yin azumi na wata guda biyu a jere ba, a haɗe ba, a jere ba, yana fita daga wancan ya fada kan wannan, tace sai watan sha'ban da ramadana. To saboda haka ya ƴan uwa, malamai sun yi bayani akan wannan sifan azumin din, suka rinjayar da cewa ƙarƙashin waɗannan dalilai yana nuna annabi na yawan azumtan sha'bana, amma kuma baya cika shi daga farkon wata har ƙarshe, amma yana yawan azumtan sha'bana. Shi yasa na Aisha riwayar Imam Bukhari ainihin take cewa, Imam Muslim take cewa, ban san annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin wani azumi wata guda a cike ba sai ramadana, ya cika watan baya yi sai ramadana. Haka wata riwaya ta ce ban san cewa annabi ya taɓa karanta alƙur'ani daga farko har ƙarshe a dare ɗaya ba, manzo Allah bai taɓa yi ba, baya karanta alƙur'ani daga farko har ƙarshe a dare ɗaya, sai dai darrai daban-daban, amma dare ɗaya ta ce bai taɓa yi ba. Haka na Aisha radiyallahu anha take cewa ban san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cika wani wata da azumi tun daga farko har ƙarshe ba sai wata ramadana. A wata riwayar ban san manzan Allah, ban taɓa ganinsa ya yi sallan dare daga farkon dare har ya wayi gari bai yi bacci ba, ta ce bai taɓa yin haka ba. Wala sama shahran mutatabi'an illa ramadan, bai taɓa kuma yin azumi na wata guda a jere ba sai wata ramadan. Abdullahi dan Abbas yana daga cikin waɗanda suke cewa bai kamata mutum ya zamanto ya azumci wani wata ba wata ramadana tun daga farko ba har ƙarshe. A'a, a ƙa'idar musulunci kowane aiki na da tsari, ba wai kai idan kana son yin abu za ka yi yadda kai ba, tare da cewa ibada ce, amma annabi bai taɓa yin wani wata ya cika tun daga farko har ƙarshe yana azumin nafila ba, babu. Manzo Allah bai taɓa cika wata guda na nafila ba. Sha'bana kadai yake yawaita azumi a ciki, shi ma sha'bana baya cikawa. Saboda haka ya uwa musulmi, lallai yin azumi a watan sha'bana yana da fa'idoji da dama a cikinsa. Kamar yadda muka ji na farko, watan sha'bana yana tsakankanin wata guda biyu masu alfarma, watan Rajab da watan Ramadana, shi yana tsakiya. To saboda haka mutane suna mantawa da wannan wata wajen yin azumi, saboda suna ta tunanin watan Ramadana. To kuma yana daga cikin ka'ida, duk lokacin da mutane suke rabkana da bautata ma Allah, idan kai amfani da lokacin din ka bautata ma Allah, to wannan akwai wani daraja na musamman. Lokacin da mutane sun rabkana, su suna nan ba su yin ibada a lokacin, kai sai kai ibada a lokacin, to akwai lada mai ɗimbin yawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma azumin watan sha'bana yana da wuya, ya ɗan fi wuya akan sauran kwanakin ɗin, yana da ɗan nauyi. Saboda me? Mutum na tuna cewa kada ya yi azumin watan sha'bana kuma ga ramadana na zuwa, kuma ramadana dole ne, wajibi ne ya yi, sai ce kai to ai tun da sha'bana ba dole ba ne, kada wahalar da kaina in sha wuya, kuma watan ramadana na shiga kuma dole ne in yi. To saboda yana da wahala a wajen Allah, kuma duk ibadan da yana da kunci a zuciya, akwai wahala a cikin zuciya, Allah maɗaukin sarki na sakawa da sakamako mai yawa a ciki. Sannan azumin watan sha'bana tanadi ne na shiga ramadana. Yayin da mutum yake azumi a watan sha'bana yana yi, to wannan yana horar da kansa, yana yi ma kansa training wanda zai ba shi daman cewa idan ya shigo watan ramadana ba zai samu wahala ba, zai bautata ma Allah a cikin nutsuwar hankali, a cikin kwanciyar hankali, a cikin sakewa, zai zamanto a watan ramadana zai dinga yin ibadu da yawa. Amma idan mutum bai fara yin wannan riyada ba, ya horar da kansa wajen azumin sha'bana ba, idan ya shiga watan ramadana zai ji gajiya, zai ji karaya, zai zamanto watan ramadana zai shiga, zai dinga maimakon ya tsaya yana ibadu sai ya yi ta bacci, ya je ta kwanciya, ya ta bacci. Watan da ake so a raya shi da ibada da yawa sai ya zamanto shi bai raya shi da ibada da yawa ba. Shi yasa amma idan mutum ya yi azumi a watan sha'ban, ya yi azumi, in ya shiga watan ramadana zai ji cewa ya saba. Sannan kuma ubangiji ta'ala ainihin ya sanya cewa watan sha'bana ya zamanto wata ne da ake so mutum, kamar yadda aka shar'anta a watan ramadana, abin da ake a watan ramadana shi ma ana so a yi a watan sha'ban. Karatun alkur'ani, nafila, sadaka, abubuwan alkhairi, ana so a yi shi a watan sha'bana. Shi ma yana da wata daraja da wata falala fiye da sauran watannin ɗin.
sannan a ƙarshe ya ƴan uwa watan sha'bana yana daga cikin watannin da suke sa mutum ya tara ma kansa waɗansu lada masu yawa, wanda idan ya yi azumin wata ramadana ya zamanto akwai abubuwan da ya yi su marasa kyau a azumin ramadana, idan azumin ramadanansa akwai tawaya ba su cika yadda ya kamata ba, to azumin da ya yi a sha'ban sai a ɗauko da azumin da zai yi a shawwal sai a ɗauka sai a gyara masa a cika masa azuminsa na ramadana. To shi yasa idan mutum bai yi azumi a watan sha'ban ba ya zamanto a watan ramadana ya aikata tawaya, bai yi abubuwa masu kyau da ya kamata da za su sa azuminsa su zamanto sun samu kamala ba, to zai rasa azumin da za a ɗauko a gyara masa. Yayan uwa, lallai ne mu kiyaye wannan, mu kula da wannan. Sannan kuma a ƙarshe, duk mutumin da tsawon shekaru baya ibadu na nafila, baya azumi na nafila, baya sallah na dare, wannan wata ya iya ƙoƙari ya ga yadda zai yawaita ibada ta nafila, azumi da nafilan sallah da abubuwa makamancin haka, domin ya zamanto ya gyara abin da ya wuce a baya. Kuma lallai ne mata waɗanda suke da ramukon azumi a kansu kafin shigar ramadana a wannan wata su yi ƙoƙari su rama azumin da yake kansu. Haka ma waɗanda suke maza wanda suka sha azumin ramadana saboda larura, ya kamata a wannan wata su rama azuminsu, domin shari'a ta hana cewa kana da bashin azumi ka bari har wani ramadanan ainihin ya kama. Saboda haka ya uwa, lallai ne mu yi kanmu tanadi, domin ba ubangiji ta'ala yana lura ne da ƙoƙarinmu da kyakkyawan nufinmu da kuma tsayawa da dagewa akan ibada. Idan muka yi kokari, muka yi kyakkyawan nufi, muka tsaya yanda ubangiji ta'ala ya tambaye mu, sai Allah kuma ya cika mana da lada mai dimbin yawa, ya ba mu sakamakon ma abin da mu aikata ba, ya ba mu kuma lada mai yawan gaske, domin ya ga niyyar mu, ya ga kwazon mu, ya ga kokarin mu. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, abin da muka kuskure kuma ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu shiga cikin watan ramadana cikin imani da lafiya da kuma ainihin tsoron Allah da takawa. Ubangiji ta'ala ya samu daga cikin waɗanda ainihin suke tanadin shiga watan ramadana da kafan dama tun daga wannan wata. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tanadar da mu, ya zamanto cewa muna daga cikin wanda in muka shiga watan ramadana za mu yi abubuwan da Allah subhanahu ta'ala zai gafarta mana zunubanmu don rahamarsa da jin kansa, kuma ya zamanto ya samu daga cikin wanda yake yantawa daga wuta. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya ubangiji ta'ala ya gafarta musu, ya sabanta musu rahama, da malamanmu da malamanmu ubangiji ta'ala ya gafarta musu, ya sabanta musu rahama, da iyayenmu da malamanmu da suke da rai kuma Allah subhanahu ta'ala ya musu kyakkyawar rayuwa. Allah ya raya su akan imani, mu ma ya raya mu akan imani. Allah ya sa su cika da duniya, su cika da imani. Ubangiji ta'ala ya sa su cika akan islama. Allah madaukin sarki mu ma ya sa mu cika akan islama. Allah ya ba mu kyakkyawan karshe. Ubangiji ta'ala ya ba mu kyakkyawan karshe gaba daya. Abin da yake damun mu da yafi karfin mu, Allah madaukin sarki ya fi mu sanin sa. Abin da muke bukata wanda zai amfane mu duniya da lahira, Allah madaukin sarki ya fi mu sanin sa. Da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ubangiji ta'ala ya san abin da zai amfane mu duniya da lahira. Muna kamun kafa da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa maɗaukaki, ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya na duniya da lahira, kuma ya kare mu daga bala'in duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا عبيدك أبناء أبيدك أبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا ورازقنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم استرنا باسمك الجميل، اللهم استرنا باسمك الجميل، اللهم استرنا باسمك الجميل. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الشرح والإبانة على أصول السنة والديانة.